وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا والصلح خير وأنذرت الأنفس الشح وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما وإن يتفرقا يغني الله كلا من سعته وكان الله واسعا حكيما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم وبعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. يا وليتنين نوكو تنبوكو يا بوكي بوكي وطن ديسمبر وطن شهر Najiya 2020 daidai a ci gaba da karatu alqurani mai girma a cikin wannan masallaci a suratul nisa'i zamu rika wa malam aya ta nawa ma zamu tashi aran 28 to Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa inimra'atu kuma idan wata mace wa inimra'atu wata mace sukan ce a tsarin rubutun qurani in kaga inimra'atu innan wannan imra'atu in zaka taun innan rubafiya haka to in yazo a maran nake da kenan in tana da ma'arifa an yi idafar ta za a bude tawun din wa mar'ata ludin wa mar'ata chan za ga shi tawun din za ga sa bude ba zai rufu kaman wannan ba wa in mar'atun kuma wata mace idan khafat ta ji tsoron min ba'aliha daga mijinta ba'aliha ba'al muna ta maganar sa aran shine kalma mai harshen da mu ake cewa ko atad'una ba'alan wa tadharuna ahsanal khaliq gashi da ba'alan gunki a can gashi kuma dai kalmar ce dai ta kara dawo anan kuma a matsayin miji min ba'aliha daga mijinta lushuzan kangarewa aw irada ko kuma bijirewa to falajunaha alaihima ba fa laifi akan su su biyun gaba daya ay yusliha su yi sulhu bainahuma tsakanin su sulhan sulhu mai kyau babu laifi tsakanin su biyun duk su yi sulhu kamar yadda aka bawa mijin ma dama a can Allah subhanahu wataala yake cewa rijalu qawwamuna bima faddala Allah wa bima anfaqu fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna wadribuhunna fa in adana lakum to can ma Allah ya bawa maza dama to yanzu ita ma dalilin ta ne yanzu kuma ana magana da su ne kamar yadda aka baka dama ita ma ga damar da Allah ya bata idan ta ji tsoron kangarewa ko rabuwa ko bijirewa ko ni musgunawa ko ni wulakantarwa ko tazartawa daga gare ka to babu laifi akan ku ga baki dai ku biyu ay yusliha su sulhu bainahuma sulhan tsakanin su suya su ita da kai kan lokacin da ta bukace ka sulhu ta bukaci ba asin me kamata ko me ta ba kake haka ka hauta kuma da balai dama ce yadda Allah ya baka kai ma a can ita ma ya bata wannan dama a lokacin da ta yi inquiry tana bukatar ta ji menene dalilin da yasa kaza da kaza yake faruwa to fa dole ka bada din kai kuma ka sani wa sulhu shi sulhun nan khairun shine mafi alkhairi a komai sulhun nan shine mafi alkhairi a harkan aure kullum Allah subhanahu wataala yana bada ba'anan yana karfafa wannan sulhu din yana karfafa wannan sulhu din kai ko an rabu ma an yi saki yakan ce wa bulatuhunna haqqu bi radin fi zalika in aradu فَمَا سُوءُ حَكَمًا وَحَكَمًا إِنْ يُرِيدَا يُوَفِّقِ اللَّهُ تُصْلُحُ كُلُّ مَنْ اللَّهُ يَكِي فَدِي أي وَصُلُحُ شِي صُلُحُ نَ خَيْرٌ شِي فِي وَأُحْضِرَتِ الْأَنْفُسُ الشُّحَّ تو شِي وَنَّن إِرِنْ وَنَّن سَلُو يَكَنْ زُو أَ چِكِنْ الْقُرْآنِ غَبَاكِيَا كُمَا أَكَنْ گِنَا شِي أَكَنْ أَبُنْ دَ أَكِي چِيوَا إِنْ أَلَارَمْچِي هَكَ نِي أَنُومَن لَارَمْچِي أَكَنْ چِي بِنَاءٌ لِلْمَجْهُولِ a cikin alqur'ani ba a cewa majahuli a wajen malaman nahawun ma to min qur'ani an ce majahuli wai wanda ba a san waye abun ba ai ko qur'ani ka san na waye ne ko na Allah ne sai a ce bina'un lima lam yusammi fa'ilu
wato an gina shi akan wanda ba a san waye fa'idin ba sai aka ce an kawaitar ko an halarto waye halarto din ba a fada ba to alqur'ani a lokacin da yake so yayi magana akan siffa dake jikin dan adam wanda wannan siffa din ba abu ne mai kyau ba so ake dan adam ya rubu da shi yakan gina shi akan haka sai aka ce wakhuligal insanu da'ifa wakhuligal insanu ajula ko وكان يقول لك الانسان افرقي يقول لك الانسان من اجل سوريكم اياتي فلا تستعجلون ان هل يتموتوا معك تشيكو توكو ساكا تشيكو فلا تستعجلوا لك الغاو تو دو وتسفه تشي ده الله سبحانه وتعالى اذا اغا سو يانا جيكي دان ادم اما سو اكي دان ادم دين يربو ده wannan sifa din sai ya gina ta akan irin wannan tsari na mabniul limalam yusammi fa'ilu sai aka ce to kar kai gaggawa to haka shi ma wannan ashuku din da aka ce an halaltowa rai da wannan ashuhudin gashi sai Allah yake ga mana asurori daban-daban wa man yuka shuha so ake ka jefar da wannan shuhudin so ake karabu da shi kai dan adam to sai Allah ya gina shi da akan wannan bina'un limalan yusammi fa'ilu haka ake fadi a cikin alqur'ani a noman larabcin ka ne wanda kullun kuma sukan ce bina'un lil majrur ko bina'un lil maf'uli duk sukan fadi haka to sai Allah ya ce an harat amma an harato zukata ashuhu wannan rowa din da gashi tabbas akwai shi a jikin zugata amma zo ake karbu da shi to ka jefar da shi wannan shuha din ka tuna ayar da take cewa man yuka shuha nafsihi fa ulaika to duk wanda ya jefar da wannan gashin na ransa ka tattara ka jefar ka kama sulhu duk wannan kuncin da dauri ni fa tayi kaza ta ci kwalata ta yi waye jefar ka manta ai sulhu idan Allah subhanahu wataala ya fada mana a can ina ga suratul nisa'in ne da aka bari ko wa san takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan katira ko idan ku ki abun kuma sai Allah ya sanya alkhairi mai yawa a cikin sa Allah ya ce wa in tusinu idan kuka kyautata gabaki ɗayan ku da kai din ka kyautata ita din ma ta kyautata wa tattaku kadar dokokin Allah gabaki ɗaya wa inna Allaha lalli Allah kana ya kasance mai mata amaluna game da duk abin da kuke aikatawa khabiran masani zai ku balawarta mu walan suka ce mata har abadiya ko nafiyun lil istiqbal kuma nafiyun ne da yake bada ma'anan abadiya har abada lan tastadiu ba za ku taba iyawa an ta'dilu ku daidaita bainan nisa'i tsakanin matan ba walau harastum ku kun yi burin ku haka din na'am saboda wannan dalilin zuciyar fa shine ka san karatu ya dauko da udratil anfusu to wannan ashuha din na cikin zuciya to ita wannan ran kuma agin duk yadda kai yunkuri ka daidaita tsakanin wayannan matan in guda hudu ne da kai a zuciyarka Allah ya ce ba za ka iya ba ko mun son ka kai haka din shi yasa bahaushe yakan ce wai wai menene ko larabci ne kan ma ko dai maganan malamai ne ko jubilatul qulub alaman ahsana ilaiha ko wai alawo bi mana hasana ilaiya akan ce wai zuciya tana son mai kyautata mata ko to idan lokacin da ya zama ga mata nan kana da su ɗaya na kyautata maka ɗaya bata kyautata ma ɗaya mai tsafta ce ɗaya kaza ma ce ɗaya mai mutunta iyayenka ne ɗaya bata yi ɗaya wacce ta san ta lura da iyayenka ne ta alkinta kayayyakinka ɗaya kuma ballaga za ce kai ka san soyayyar su ba zai zo dare a wajenka ba ko da ka yi burin yin haka ne Allah ya ce to idan haka ya faru fala tamilu kada ku karkata kullal maili dukkan karkata ga wacce kuke so fatazaruha kubar dayar kalmu allaka kamar yar aiki yadda ka san shara ta zo ko ta zo bautan yaya ne a gidan ba a haka a kokarta a yi wannan adalcin a kyautata a rankan ne ba za ka iya ba amma adalcin za ka iya domin wannan adalcin shine ki din da Allah ya baka daman ka karo mace fiye da ɗaya da shi in ba za ka iya adalcin nan ba Allah ya ce fawahidatan wa in tuslihu idan kuka kyautata kuka yi sulhu a tsakanin matan nan ku gabaki daya wattaku kuka da dokokin Allah fa inna Allah tabbas Allah ya kasance fa inna Allah lallai Allah kana ya kasance gafuran mai rangwame ne mai rufa sidi ne rahimin mai tausayawa mai jin kai zai ji kanka akan wasu laifuffukan da ka yi wata din wanda ba za ka yi kiyayewa amma fa sai in ka kyautata ka yi sulhu ka yi kokari wajen kiyayewa to abin da ka gagara iyawa shi kuma Allah ya ce mai gafara ne rahimin mai jin kai wa iya tafarraka idan aka buga aka yi sulhu abun yaki idan har suka kai ga matakin rabuwa to yugnillahu sharadin jawabu shardi
yugni lahu Allah zai wadata kullun kowanne daga cikin su min sa'atihi da irin yalwar Allah Allah mai yalwaci zai wadata kowa da wanda zai zame masa dadai wanda zai zame masa alheri wanda zai zame masa za a iya rayuwa tare wa kana Allah ai domin Allah ya tabbata da ba can wasi'an mai yalwaci ne hakiman goni mai hikima a cikin hukuncin sa ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا ولله ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا إن يشأ يذهبكم أيها الناس ويأتي بآخرين وكان الله على ذلك قديرا من كان يريد ثواب الدنيا فعند الله ثواب الدنيا والآخرة من كان يريد ثواب الدنيا فعند الله ثواب الدنيا والآخرة وكان الله سميعا بصيرا ولله دا الله ne ma fi samawati duk abun da ke cikin samai wa ma fi al-ardi da abun da ke cikin kasa walakad haqiqa wasayna alladhina mun umurci wadannan da utul kitaba aka bai walitafi min kabulikum gabalinku wa iyyakum da ku kanku menene wasiyar anittaqullaha qudrat dokokin Allah anittaqullaha qudrat dokokin Allah shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yakan ga annabi sai ya ayyuha annabiy taqillaha wala tudil kafirina wal munafiqin to gabaki dayan duniya duk wanda ka sani a duniya magabatan mu da na yau da na gobe da wanda za su zo jibi duka Allah ya musu umurni da cewa su tsare dokokin sa idan ka gagara tsare dokokin sa Allah subhanahu wa ta'ala kansa yana cewa fa kaifa tattaquna in kafartum to tunda ka gagara yin takawa ka bi Allah da takawa to yaya zaka kare kanka to tunda ka kafurce ka kidar dokokin Allah yauman ga wannan yinin wanda yaj'alul wildara shiba jariri ma kan yi furfura dan bala'i Allah ya ce kare sharruhu ko mustatira sharrin yinin yaduwa yake karka ce ba zai zo kanka ba sai in kai aikin Allah sai ka tsare dokokin kan naka ne ka tsare dokokin Allah ka tsare kanka daga fadawa azabar Allah Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yayi umarni ga kowa da kowa cewa ya tsare dokokin Allah a tsare idan ka buya ko ka bi dare yanzu ka je ka aikata to ka sani sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin billayli wa saribun billahiri to dare ne a wajen Allah in ka ga dama ka fada a fili abinda Allah ya hana ka fada yaji a zuciyar kai tunani ka kulla yaji da daddare ka bi ka je kai ya gani da ranar kai a filin Allah rashin kunyan ka ya kai ya sani lahu mu'aqibatu duk wani bawa da ka sani yana da masu bibiya yana da wasu malaiku a tare da shi ya habbuhu min amrillahi suna kiyaye abin da yake yi da umurnin Allah bayal fi min qawlin to umurnin Allah ya ce a tsare dokokin Allah ka tsare Allah ya ce wa in takfuru idan kuka kafirce kuka ki tsare dokokin Allah din kuka kafirce wa inna Allaha kusani lillahi da Allah ne ma fis samawati abin da ke cikin sama sai da fa fara da walillahi ma fis samawati ka sani da Allah ne duk abin da ke cikin sama da abin da ke cikin kasa sai kuma ce idan ka kafirce kuma ka kara sani fa duk inda zaka je kai kafircin duk abin da zaka mallaka da zai saka ji ka kai kai kafircin ka shi karfin ka umurnin Allah din to fa ka sani lillahi da Allah ne dai ma fis samawati abin da ke cikin sama din ma fil ardi da abin da ke cikin kasa wa kana Allah kuma Allah ya kasance ya tabbata ganiyar bodaci ne hamidan abun godewa ne Allah wadatacce yake wallahi ganiyun alil alamin ma'ana duk abin da zaka tara da duk abin da ka samu da abin da lafiyar da ya baka yasa kake tunanin yanzu ka fi karfin bin dokar Allah to ka sani ba abin da zai dinna da lafiyar taka shi Allah subhanahu wataala lafiyar taka ba za ta dinna maka komai ba in Allah ya tashi ka maka domin Allah shi ganiyun ne alil alamin iya sha idan ya ga dama a wallahi kuma dai ka kara sani na Allah ne ma fil samawati abin da ke cikin samai wa ma fil ardi da abin da ke cikin kasa Allah bai ce wannan abin so uku na farko aka ce wallahi ma fil samawati ma fil ardi wa la qala wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an taqullaha wa in takfuru fa inna lillahi agan lillahi ma fil samawati ma fil ardi
Allah ya gara cewa walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, ka sani babu wani abu da zaka samu a duniya, babu wani abu da zaka yi a duniya da zai sa ka butul cewa Allah, duk abin da kai ka sani na Allah ne, ko bai ka tara zai koma gare shi, kai din ba kuma zaka koma gare shi. Tarin jama'a da suke maka ihu, tarin jama'a da suke ce maka akramaka Allah, ya sa kake butul cewa Allah, to duk zaka koma gare shi, domin duk inda zaka je a cikin duniyar nashi ne, rayuwar ta kamata shi ce. وكفى بالله الله ya kasance ya ishe zama wakilan wakili mai lura da dukkan kowa, mai lura da kowa, mai tsayawa akan kowa. Iya sha idan ya ga dama yuzhibkum, zai tafiyar da ku, duk jalakar da ku. Ayyuhan nasu, ya ku taron mutane. Wayati bi akari, ne zo da wasu sabbi na daban. Wa kana Allah, kuma ai shi Allah ya kasance ala zalika, akan ya kawar da ku, ya kawo su sabbi, kadiran, mai cikakken iko. Man kana yuridu thawabad dunya, to duk wanda ya kasance burin sa kawai ladan duniya, kudin duniya, to da zaka gyara, ka gane cewa a wajen Allah, Allah ke mallakar sama da ƙasa, kuma burin ka din sabon duniya ne, to da zaka hankaltu, to da sai ka fahimci cewa fa indallahi, ai a wajen Allah yake thawabud dunya, ladan duniya, kudin duniya, alkhairin duniya, wal akhirah da lahira. Tunda ku shike ba da duniyar, to ka hada duka bare baka duniya da lahiran ka huta. Wa kana Allah, kuma Allah ya tabbata sami'an, mai ji ne, basiran, mai gani ga abin da bayin sa suke aikatawa. Ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada lillahi walau ala anfusikum Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa man kana yuridu thawabad dunya, in ka san duniya kake so, to ka sani a wajen Allah akwai duniya da lahira. Ta lala ne ga ayar gaba, ta lala ne ga ayar gaba, ko a cikin suratul baqara da Allah subhanahu wa ta'ala yake fada wa mutane, yake fada wa bayi cewa wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili wa tudlu biha ila al hukami litakulu fariqan min amwali an-nas bil ithmi, ne ko. To Allah subhanahu wataala da yi wannan gargadin, to da aka gama wannan maganar na san duniya, ka ci dukiyar wasu ta can ta hanyar haɗa kai da alƙalai, ko kuma ka yi ƙoƙari a duniya akan shaida. Shi yasa Allah ya fara da yayi walladina amanu kunu qawamina, akwai wanda ga shaida an yi abu saboda abun duniya, sai ya gibin abun da Allah subhanahu wataala ya ce. Shi yasa Allah ya ce, to idan duniyar kake so, to ka sani a wajen Allah akwai duniya da lahira, duk in kai abun da yake so zai baka su gaba ki daya. Ya yi wallazina amunu, ya koran da suka yi imani, kunu ku zama kawwami na tsayayyu bil qisti da adalci, shuhada a masu ba da shaida lillahi domin Allah, walau ala anfusikum, ko da akan kawunanku, ka aikata ba daidai ba, waye ka za ka ce ni ne? Awil walidaini, ko akan mahaifanka ne guda biyu, wal aqrabina da dangi makusanta, duk wanda ya ba daidai ba ka ce shi ne ya yi ba daidai. Sosai. Ai, kanka kam an gama. Walau ala anfusikum, kafin dan uwa akwai iyaye. To Allah ya ce, to awil walidaini, sai ne fara kawo su. Sannan wal aqrabina, da dangi makusanta. Duka Allah bai yadda subhanahu wataala a ɓoye shaida, ko a yi haɗa kai da kai domin abun duniya, ka ɓoye shaida da za ta taimake ka gurin kiyama. Shi yasa tun kafin abokan aya, in ka lura da ayoyin alqur'ani, sai da Allah ya maka kamunge, ya ce maka, to ka sani kar ka biyo duniya, domin a wajen sa akwai duniya da lahira, kuma ga wata doka, iya kun gani, idan ya zama mai kudi ne ya fi karfin doka above the law, saboda kudinsa, watakila ma a gidansa kake haya, ka yi magana ya kore ka zakar dare a fitar mara kaya, ka je duk inda za ka nemi haya, kuma ya je ya saya mutanen, ya ce wane mai yadda ba wane haya ba a gari, kuma duk a haraka. To Allah ya ce, komin kudinsa au fakiran, ko kuma saboda talaucin sa ne, ya kai matukar talauci, abinda za a ce a gidansa ba babu, to duk ka sani fallahu, ai shi Allah
awladihima shine mafi jibanta gare su shi yafi cancanta da sanin halayensu shi kuma zai lura da su ba kai ba wala tattabi'ul hawa saboda haka kada ku biyo san zuciya an ta'adilu ku gagara yin adalci an ta'adilu ku gagara yin adalci kada ka ce wallahi tausayin sa naji wani ai abun tausayi ne gashi wata kila ba a daidai lokacin da yayin wannan abun ana shirin kama shi sai a ce a gida matarsa ta fadi ba ta da lafiya za ta yi an kai ta asibiti an ce sai tiyata ana haka sai a ji baban sa ta rasu duk a wannan lokaci guda yana wannan bai farfado babban dansa ya mutu duk sai ka ce tausayi yasa ba zan yi ba da shaidan na kansa ba Allah ya ce ko da wasa wala tattabi'ul hawa kada ka biyo son zuciya an ta'adilu ka gagara yin adalci wa in talu idan kuka karkace ko gagara fada ka zo zaka fada amma dai autori duk ko kuka bijire an ce zo ka fara shedan kace sam fa inna Allah kusani Allah lalle ya ka kana ya kasance ni ma ta'amuluna kabi da abin da kuke aikatawa kabiran masani ne wanda zai ba ku labari يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا إن الذين آمنوا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا يا أيها الذين آمنوا يقول لك إيماني أسألك يا أيها الذين آمنوا كوا ذي أمسا كما قلت كوا ذي أمسا تنقل يا ذي أمسا توكجي كا أمسا توكنا سوك دور إيماني ناك تبت من إيماني آمنوا بالله كو إيماني دا الله ورسوله دا من ننسى والكتاب الذي نزل على رسوله da wannan littafin wanda ya saukar akan manzansa wal kitabil ladhi da dukkan littafin da anzala Allah ya saukar min kabulu kafin alqur'ani amma in dai ba alqur'ani ne ba bukata kuma in baka yaka ba to ka cire kanka daga cikin yamanu an ce ya ladina baruka amsa to ga dokar aminu imanin zaka yi ne billahi ga Allah da Allah wa rasulihi da manzansa والكتاب الذي للتاف النم وند نزل يسسوكر على رسوله أكم منزلسا والكتاب الذي للترفان يسوكر أنزل يسوكر من قبل كافر القرآن ومن يكفر بالله دو وند كافر شو الله وملائكته دا ملائكهم الله وكتبه دا للترفان الله ورسله دا منزلين الله واليوم الآخر دلالا كرشي فقد حقيقا وندن دل يابتش دلالا بتا بعيدا منيسا كافر شو منزل الله دا ملائكهم سا duk lokacin da ka yarda kace malaika jibrilu ma ya kawo wani abu sabanin alqur'ani wa annabi wallahi ka kafirci domin Allah subhanahu wa ta'ala abin da yake muna a suratul baqara menene ma rabu kul man kana aduwan fa innahu nazzalahu ala qalbika nazzalahu kawai qur'anin kawai ya sauka kamar yadda Allah ya ce wal kitabil ladhi nazzala ala rasuli nazzalahu ala qalbika bi idhnillah a lokacin da kaji kai imani da cewa jibrilu ya kawo wani abu sabani alqur'ani ka kafirci nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna Allah ya ce kutubi da litatafanna Allah fa ba na bukari ba ba kitabul bukari ba ba sahihul muslim ba ba mu dan maliku ba ba sunan abi dauda ba duka wannan na abi dauda ne ko na bukari ko na muslim wa kutubi da litatafan Allah ne in ka kafirce sunanka ba musulmi ba mu'mini amma ka kafirce litatafan duk wani abokin halitta shine ba abin da Allah yake so wallazi najtarabu taguta ayyabuduha wa anabu lahumul bushra fabashir ibad alladhina yastami'una alqawla ittabi'una asana ulaika alladhina hadahumullah wa ulaika humul alba Allah subhanahu wa ta'ala ya ce waɗannan da suka nisanci waɗannan dagutan masu ƙetare umarnin Allah akan su bauta musu suka maida al'amuran su zuwa ga Allah to waɗannan suna da farin ciki suna da albishir farantaran bayin suwaye alladhina yastami'una alqawla waɗanda suke jin duk wata magana amma idan suka tashi fa yattabi'una sai su bi ahsanahu mafi kyawun magana Allah nazzala ahsana alhadis wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum نعم نقص عليك أحسن القصص بما أوهينا إليك هذا القرآن
Allah subhanahu wataala yace inna faqad wal yawmil akhir da ranar karshe faqad hakika dalla sun bace dalla ya bace dalalan bace ba'idan me nisa innal ladina amanu lalle wadannan da suka yi imani summa kafaru sa'annan suka kafirta yayi imani kuma kafirci kafircin nan akwai na aiki akwai na fadai akwai abun da Allah subhanahu wataala ya hana yace in an yi kafirci ne sai baka ce ka kafirta ba amma baka yi sunan ka kafiri gaskiya ne in dai ba da war ahlus sunna baka yi ba wai in kana yin zina amma dai baka ji a ranka zinan nan halal bane wai ba laifi wai karka halarta kai amma wai karka ce abun na da kyau kannan dawa sai ahlus sunna wai ai bai haramta ba bai halarta ba kai bai halarta abun ba eh in zaka abun amma kana kyama shi wannan ba laifi bane har wajin zila al halal karka ce halal ne karka ce shan giya halal ne saboda haka a koronan nan har a fara fata ba sai a ce ma zaka sha in an ce dole shan giya ya zama dole magani ne sai a sha ai kana sha amma kana kyama summa amanu sannan suka kara imani summa kafaru sannan suka kafirce summa zadu kuma suka kankara kufurin kafirci din lam yakunillahu Allah bai zamo liyakfir lahum wanda zai gafarta musu ba wala li yahdihum sabila balle shiryar da su hanya balle gafarta musu balle su shiryu su dawo kan hanya idan akwai hanyar da za a shiryar da su illa dariqa jahannam bashiril munafiqina bi anna lahum adhaban alima alladhina yattakhidhuna alkafirina awliya min dunil mu'minin ayabtaghuna indahum alizzata fa inna alizzata lillahi jami'a وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا Allah subhanahu wa ta'ala yace bashiril munafiqina kaji abin da yake cewa menene wai a baranta musu ne bi anna lahum adhaban alima ita wannan to goron nasu ne ne an ce albishir goro ko fari ne ko to nasu ina ga baki ne bashiril munafiqina farantaran munafikai bi anna lahum cewa lallai suna da azaban wata iriyar azaba aliman mai radai kana so ka san su waye munafikan allazina sunu wanda yattakhiduna suke rikan alkafirina kafirai awliya a majibinta min dunil mu'minina ko ma bayan mu'minai ga muminin ya bar shi ya rike kafiri shine majibincin sa shine komai nashi shine umurnin sa zai bi shine shawaran sa zai bi shine sirrin sa shine farin cikin sa shine komai nasa Allah ya ce irin wadannan ka musu faranta rai yi musu albishir da azaba mai radadi ayabtahuna indahumul izzata daukaka suke nema a wajen su a wajen kafiran kake neman girma da daukaka da buwaya fa innal izzata lillahi jami'a tabbas duk wani daukaka na Allah ne ga baki ɗaya fa innal izzata lillahi daukaka buwaya lillahi ta Allah ce jami'an ga baki ɗaya shi yasa wayannan munafikan dai su ne Allah yake baka labarin su a suratul munafiqun ko Allah yake cewa menene ma yaquluna la in raja'ana ilal madinati la yukhrijanna wai madaukakan mu sai mun fitta magaskanta dukkan sabban nan da annabi zai mu fitar da su su bar garin mu ai bayan kasa bane an ce maka yan kasa ne to fa eh ai za su bar kasar mu izdal alladhina fi qulubihim hamiyata ko hamiyatul jahiliya an da gaban yan kasa ya tashi sai Allah ya ce to ga ya musu fa an ta guna inda sorry a can ayar da muka kawo yanzu yakuna rajal al majid lam yazmi na qaza wallahi izzatu lir rasul walillahi al izzatu wali rasulihi walil mu'minin izzarta Allah ce ta manzansa ce sannan mu'minan da kaki ka je farkarki kafiran a wajen su dokakar take shi yasa kuwa suratu ali imran Allah subhanahu wataala yayi hani sosai da kakkausan murya yace ya ayyuhallazina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunukum wa duma alittum kada ka kuskura bitana wai riga ya ciki singulate ka san tana cikin fatar ka ko to karka yadda ka dauki abokin wanda komai ya sani yadda ka san tana jikin ka amanne to shi ma shine na jikin ka amanne min dunikum ba mu'mini ba in haka munafirci
وَدُمَا أَلِتُمْ قَرْبَنَتِ الْبَغَضَاءُ مِنْ أَفْوَاهِهِمْ وَمَا تُخْفِي صُدُورُهُمْ أَكْبَرُ تَبَيَّنَ لَكُمُ الْآيَاتِ إِنْ كُنْتُمْ تَعْقِلُونَ تو الله يace إن كنتم تعقلون مُنْ بَيْنَ مُكُ أَيُّ إِنْ دَيْ كُنَا دَ هَنْكَلِي مُنْ مُكُ بَيَانِي هَا أَنْتُمْ وَلَا يَجِدُونَ تو تُهِبُّونَهُمْ وَلَا يُحِبُّونَهُمْ وَتُؤْمِنُونَ بِالْكِتَابِ كُلِّهِ بَلْ بَمَظَلَمَ مَا غَاشِي كُكِي جِبِنْ تَلَّمَرِنْ سُ سُ كُمَا دَ أَكَشِي كُ دَ أَغَمَا دَ كُدُنْ دَيَا kuma haka wato mun nuna bil kitabi kulli gashi kun yi imani da alqur'anin gaba daya wa idza alqum qalu amanna kuma in suwar da ku za su ce ai ana tare haba ai ba komai wa idza kha ai wannan tafiya addu alaikum al'abila kuna kaucewa ya fara ciwon yaza yaji ina ma da zai gama da kai inda shine gwamna da ya tura masallacin su kware ma kuwa to ba za ka iya ba ko insha Allah insha Allah kul mutu mai gaibe ko haka zaka mutu da bakin ciki wallahi haka zaka mutu hawan jini da siga da ciwon hanta hadda na goda Allah subhanahu wataala wa kanzala alaikum Allah ya ce ai hakika an saukar akan ku fil kitabi a cikin alqur'anin nan an cewa idza samitum duk lokacin da kuka ji ayatin lahi ayoyin Allah yukfaru biha ana kafirci da su ويستعذوا بها أنا إذن لي رسول فلا تقعدوا معهم كده كسكرة لا الناهية لا الناهية أني تكي وكل نهي كل نهي صادر من الأعلى إلى الأدنى دخان دي تاسودة سمزوها كسا أني مطلقا تقعدوا فيل مضارع مجزوم بلا الناهية وعلامة جزمه حذف النون لأنه من أفعال الخمسة hani ne doka daga Allah kada ku zauna a wajen ana zauna ana ayan mummure kana tana ne a lokacin azumi an zauna majalisa a kuwa sai dare ai aba haba kai kana dariya kana zauna a wajen wai ana hidan majalisa ai ana zaman tare ne ba da so ai ware bari ka ji matsayinka Allah ya ce fala ta kaudu kada kuskure ku zauna ma a hun tare da su hatta ya kudu har sai sun kuda fi hadisin cikin wani hiran gairihi ba na Allah ba ba cin mutuncin addinin Allah sai dai a koma eh yau har gara ka zauna ana hiran fal ai sai saka ce ya kudu aikin manzan kuzawa ka san wa kunna da kudu ma al yawwa wa kuntum kallazi kadu da mai tai shi kudu din aikin manza ne da to har gara su koma hiran dan ara ce da hiran shago ka zauna a wajen in dai ana wannan to gara ka zauna a wajen da dan sauki da ana karanta li ana yi wa intabin Allah izgili kana zaune a wajen innakum asailin nan lallai ku idan a wannan lokaci misluhum da dai kuke da su da dai da dai kai ma ka koma munafiki ka zama kafirin ka zama dan giska ka zama ana dan gungu ana dan galaga to kana dariya kai ma ka zama shi kuma ka ji inna Allah lallai Allah جميع المنافقين ذي تتروك كوم منافقين ومن زمنك أولاً ذي يردرك أنا ونم بغنن كنا داريا سننك منافقي الله ذي هلوك والكافرين رسوك أفران ودن رسوك ونن أبوبوان في جهنم زوا تكين جهنم جميعاً كما يجيئنكو الذين يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم وإن كان للكافرين نصيب قالوا ألم نستحوذ عليكم قالوا ألم نستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين فالله يحكم بينكم يوم القيامة ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا الذين سوره دي صفن منافقان bayan zama a irin wannan wajen alladina sun wadanda ya tarabbasu da bikum suke yin dako da ku suke muku dako suke jiran wani bala'i ya same ku ko wani alkhairi fa in kana lakum fathun idan ku taron mu'mine wani nasara wani ci gaba wani budi daga Allah ya same ku min Allah daga wajen Allah qalu sai su zo sai su ce muku alam da kun ma'akum dama ai mun ashe ba mu kasance tare da ku ba kun san tare muke ko da kaga ba ma zuwa dinnan kwana biyu ai wallahi wasu ayyuka ne suka sha mana kai amma ana tare ai وإن كان للكافرين نصيب إن أوجن كافرين سكي دربو دا تشين نصرا قالوا سيكا جسونشي ألم نستحوذ عليكم أشيبا مومكا سامورين جاي أكم كتم فرقوبا إن با أي مومكا سامورين جاي أي واتو معنا دابا دمم با وكليكت نأبون دمومنين سكي با أي دابا كنسكي وانا نصرا
ونمنعكم kuma muke hana ku minal mu'minin daga mu'minai duk lokacin da mu'minai suka yi yunkurin yin wani abu za mu zo mu ga musu shirin ku za mu zo mu ga muku shirin su mu warga da komai ba mu muke muku haka ba in ba dan mu ba za ku yi nasara ne in ya koma wajen kafirai Allah ya ce fa Allahu Allah yahkumu bainakum shi zai hukunci tsakanin ku da kai da su da mu ga baki da yawmul kiyamati nan tashin kiyama kuma kaji wannan abun da kake yi ba shi yasa suka samu wani abu ya same mu ba wannan abun da kake yi ba zai rage mu'mine da komai ba domin Allah walan har abada yaj'al Allah Allah ba zai taba sanyawa lil kafirin ga kafirai alal mu'minina bisa mu'mine sabilan wata hanya ta cin nasara rinjaye ko fifiko ba Allah ya ce ba zai yi haka in dai mu'minin ne da Allah amma in kuka rabe kuka zama mushrikai kuma yan gungiya wannan kuma tsakanin ku ce ko kuma kuna mu'minancin kuna cewa ku mu'mine ne amma aka koma aka bayar da addini siyasa ni ina cikin tafiyar musulmai amma na kawo ra'ayi in wani baya ra'ayi na shikenan mun ga mangarori ana tafiya ne wannan ya ja can wannan ya ja can Allah ya ce to falata na zam wata zaburi wata zaburi huku wasbiru hakuri ake a jure shi tafiyar imani na hakuri ne na jurewa ne ba za ka samu abin da kake so ba in kana samu abin da kake so ba addini ba kenan ai shi addini abin da Allah ke so ake yi ba abin da kake so ba إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالي يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا مذبذبين بين ذلك لا إله ramu mu me kira a ce mota kamila yau amana kalab da hamza gobe amana ga alun jibi amana ga sunan dai kala kala amma la aminu ko innal munafiqina lallai munafiqai yukhari'una allah suna ha'intar allah ne suna ha'intar addinin allah wa huwa khari'uhum kuma shi ma allah ya rame musu da ha'incin su kansu dalili za su yi tayi su ga kaman suna yin nasara ana kara ingida su ana kara ingida su sai sun je rakiya sai a rage hasken masaluhum ka masalil ladhi stawqara naran atta falamma adaz zahaba allah bi nurihi ana yi yana ganin haske a cikin munafurci yana yi sai an je rakiya sai Allah rage hasken sai zai haka su ma mutanen su jefar da shi gashi kuma ya bar cikin mu'minin sai zai haka a rayuwar ba gaba ba baya shi da tunaninsa yana ha'intar Allah ne yana ha'intar addinin Allah har kansa kuma yake ha'inta domin tarari aka masa sai an haska masa ya ga akwai nasara a ciki yayi nisa shi kenan ya ce in baka gane ba uka sayyi bi fi zulumatin ko minas sabai ko fi zulumatun wa ra'dun yaj'aluna asabi'ahum fi azanihim minas sama'i hazar al-maut wallahu muritun bil kafirin to ka duba a irin wannan duhun yana tafiya sai aka yi walkiyan ya ga komai yaga komai walkiyan sai dage shikenan sai aka bar shi a wannan duhun to haka dai da karshen rayuwarka fa idza qamu ila salati duk lokacin da zasu tashi zuwa ga sallah qamu zasu tashi kusala a gandace shikenan mu wannan ya cika jan ayoyin nan da yawa kai da ke neman sallah da nutsuwa sallah fa ita din ɗan nutsuwa ce ita ce ɗan nutsuwa domin abin da Allah subhanahu wataala yake yi da ambaton sa sallah karatun qur'ani shi sallah sai da karatun qur'ani yake yin sa ko shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa annabi Musa alaihi salam annabi Musa alaihi salam wa aqimi salat wa nakhtartuka innani ana Allah la ilaha illa Allah wa aqimi salata dan ambato da zikirin Allah ne yin sallah ita kuma zikirin sallan nan ita ake samun nutsuwa alladina amanu wa tatma'innu qulubuhum to in baka samu nutsuwa a cikin sallah ba aina kake so ka samu nutsuwa kai sai dai ayi shafshaf a tashi a tafi ko an ce ayi sallah har wani malami limamin nan ba zan zo ba ni ba zan zo wajen ba wannan ya cika jan sunori ya cika jan dogin ayi kai kai gaba munafukan da yawa fa Allah subhanahu wataala yace duk lokacin da aka kira za su tashi zuwa ga sallah za su tashi kusala yura'uran nasa ga su kuma da riyo mutane idan su kadai ne a matsayin hannu a daure hannu ana wani mammake murya
wallahi idan da mutane yurauna nasa dan agoda mutane yamma ke murya da kokarin yin sallah fi minti 30 in shine limami yana jan mutane sallah da shi dai zai sallan ko minti 5 ba zai ba zai toga ya tashi take yurauna nasa wala yadhkuruna allaha ba sa tuna allah baya tuna cewa a gaban allah yake fa illa galilan sai dan kada idan ya tuna ya ce allahu akbar shikenan yana sallan tunanin ya tafi noje allah kuma ya ce tabattali ilayhi tabtila in zaka yi aikin ibada ka shiga sallah yankewa ake daga dukkan duniya da komai da komai a kasance gaban Allah domin kana tuna Allah ne kana yin sallah ne li zikiri domin tuna Allah domin ambaton Allah to ba sa haka mudhabbina baina zalika sura nan da ka dakiya la ilaha ulai su a cikin mu'minan ba wanda ya sake da su wala ilaha ulai a cikin kafiran ma ba yadda da su ba yana da shi a zaka dakiya rayuwar zata da yi masa haka karshe sai ya koma la misas ba wanda zai zo gari in yazo za a tashi sannan ba wanda zai je inda yake in yazo duk kafiran ma za su tashi idan me ma malam sun yace in yazo kusa da kai zafi in kaza kusa da shi zafi ko yawwa in an hada da shi za a karye in yayi shi kare karyewa to haka rayuwar za ta zama masa la ilaha illa huwa la ilaha illa huwa may yudlilillahu duk wanda Allah ya mata falan tajida lahu sabila baraka sama ba san yin shiriya ba ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu al-kafirina awliya min dunil mu'minina aturiduna an taj'alu lillahi alaykum sultanan mubina innal munafiqina بالدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا يا أيها الذين آمنوا يا قوانا نبوك إيماني لا تتخذوا كنقرقي الكافرين كافري أولياء كميدا سمجي بنتا مصر من دون المؤمنين كما بايا مؤمنين دا الله يهاني يقيا مكا منافقين بشير المنافقين بأن لهم تسيحي الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين to in ba sai kira mu'mine yanzu taron mu'mine inda kuna yi kowa ne na ku ji doka daga Allah yayi wallazina amanu ya kuma su imani la tattakhidul kafirina kada kuma yadda kafirai awliya majibintan lamuran ku min dunil mu'minina kuma ba mu'mine aturiduna so kuke nufi kuke an taj'alu ku sanya lillahi ga Allah alaikum akan ku sultanan hujja mubinan mabayyani yana zai kama ku ya azabtar innal munafiqina kusani lallai munafiqai fi darkil asfali suna kasan kasan kasa minan nari na wuta walan tajida lahum nasira baraka sama musu har abada mataimaki wanda zai taimake su ya tsamo su daga nan ya dan hauro da su sama ma balle ayi maganan fitowa illal ladina tabu wa aslahu wa tasamu billahi wa akhlasu dinahum lillahi fa ulai kamal mu'minin وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما ما يفعل الله بأذهبكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما إلا الذين تابوا ولن دكوا منافقان دا الله بذي أذب تربا منافقان دا الله بذي ساسوا ونن درك الأسفل با سيودن دسك توبا واصله سك جارا أيه cewa na tuba bai yi tatar ba fa kada aika ta ba dai dai ba yanzu an gama wa ne ka ce astaghfirullah ka tashi kuma ka dawo ka aika ta aikin manza waslahu sai an gyara aiki abinda kake yi in ka tuba sai karka kare yi wa tasmu billahi suka gangame wa Allah alqur'anin Allah gam wa akhlasu suka farkake suka tace suka sa lariya suka tankade dinin addinin su billahi ga Allah kawai duk wani wanda ba Allah ba ka cire shi a cikin addini faulai kai irin waɗannan to sun zamo ma'al mu'minin tare da mu'minin yanzu da su da mu'minin asali duk tafiyar su da Allah ya karbi zuban su duk wannan aikin babu duk abin da ka sani sun yi din Allah ya ce ya yafe yanzu su ma ma'al mu'minin tare da mu'minin suke wa saufa kuma lallai da sannu yuti Allahu Allah zai ba wa mu'minina mu'minai ajran wato lada azimin mai girma shi saufa yana bada ma'anar at-tanfis ko tabbas za a yi gaba to amma kuma a cikin jumla irin wannan ta larabcin yazo yana bada ma'anar tabbas shi ma yana daga cikin alwatar tawkid da saufa din da sinun din sa rasa duka suna bada tawkidi shine lallai ma yaqulu Allahu bi'adabikum me Allah zai dan azabtar da ku me zai kare Allah me zai dadi Allah da azabtar da ku in shakartum in kun amsa kun yi biyayya kun gode wa amantun kun yi imani da Allah me Allah zai azabtar da ku din watakila zaka ce tab yanzu duk wannan abun da suka yi sun ci banza bayan sun tuba sun ci banza
to me Allah zai rage azabtar da kai bayan ka tuba ka gyara aiki in shakartum in kun gyara aiki wa amantum kun yi imani me Allah zai azabtar da ku wa kana Allah kuma Allah ya tabbata shakirin me karban aikin bayan sare alimul masani abinda muka fadi daidai Allah ya ba mu ladan sa abinda muka yi kure Allah ya fira ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم دعواهم فيها سبحانك